Yanzu aka samu rahoto cewa Atiku Abubakar ya gargaɗi 'yan ƙasa Najeriya da su zaɓi shugaba wanda ya kasance adali kuma ya san makaman aiki, ba wai wanda kaɗai ya shahara a kafafen sada zumunta ba. An samu hakan ne a yayin da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa ya gargaɗi jam'iyyar ADC da kasancewa in za ta zaɓi wanda zai tsaya a matsayin ɗan takara na jam'iyya, wato takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, ta kasance ta zaɓa wanda ya san makaman aiki, wanda yake da rikon gaskiya da amana, wanda yake da rekod mai kyau, ba wai wanda kadai yake da farin jini ko kuma ya shahara a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook da Twitter da sauransu ba. Ya bayyana hakan ne a yayin da aka gabatar da wani taron jam'iyya, ya nuna cewa tabbas jam'iyya ya kamata ta tsaya ta duba ta tantance domin ta samu wani guda ɗaya gwani wanda za ta tsayar, wanda zai iya kawo matsalan tsaro ƙarshe da kuma wanda ya kasance zai kawo ƙarshen cin bashi da ƙasa Najeriya take yi. Kada ku manta da Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya kasance yana neman takarar wato shugaban ƙasar Najeriya, kuma yana so ya samu gurbi ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, amma jam'iyyar har yanzu tana kan tattaunawa domin ta fitar da wani tsayayyen gwani wanda ya kasance zai iya wato ainihin gabatar da wato fuskokin jam'iyya da kuma manufofinta a idon duniya gabaki ɗaya. Duk da ya kasance a kwanakin baya ana raɗin cewa jam'iyyar za ta ba ma wato tsohon mataimakin ne Alhaji Atiku Abubakar gurbin zama shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar, amma kuma har yanzu dai maganganu yana kan yawo ba gama tabbatarwa ba, wanda jam'iyyar da kila akwai wani abu da take shiri ne. Shin kuna ganin cewa jam'iyyar ADC za ta ba mu Alhaji Atiku Abubakar daman tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar, ko kuma kuna ganin cewa za ta yi watsi ne da lamarin shi? Menene ra'ayinku? Kuma kuna ganin cewa akwai wani wanda zai iya buge Atiku a ƙarƙashin jam'iyyar, ko kuma kuna ganin dai jam'iyyar babu yanda za ta yi, dole dai Alhaji Atiku Abubakar shine zai wakilce ta a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasar Najeriya? Menene ra'ayinku?